Idan ka san kana da email akan wayarka, ka sai ka saurari wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe. Zan nuna maka yadda kai ma za ka fara receiving irin wannan kuɗaɗen da kuke ganin a email ɗinku. Amma kafin nan ka tabbatar ka yi sharing wannan bidiyon domin wasu ma su amfana. Abu na farko da kake bukata domin receiving irin wannan kuɗaɗen a email ɗinka shine koyan high income digital skill. Me ake nufi da high income digital skill? Shine wato sana'o'i na online wanda bata bukatar babban jari domin fara su. Akwai sana'o'i daban-daban wanda zan lissafa ko guda 5 a wannan bidiyon, kuma zan nuna maka guda ɗaya wanda ta fi kowanne su sauki kuma ka fara samun kuɗi da su. Na farko shine wato Facebook and Instagram sponsor advertising. In dai ka tsaya ka koyi Facebook and Instagram sponsor advertising kuma ka kore kuma ka samar da course akan yadda mutum zai koyi Facebook and Instagram sponsor advertising, tabbas za ka iya selling wannan course kuma ka samu manya-manyan kudade, ka yi receiving kudi daga email ɗinka. Sannan abu na biyu shine wato freelancing. Idan ka kore a wani fanni, wato misali graphic design ko video editing, idan har ka tsaya ka kore a kai kuma ka samar da course a kan shi, ko kuma ka yi aiki da client, foreign client, imana wato customer na kasan waje, tabbas a duk lokacin da kai masa aiki za ka iya receiving kudinka daga email ɗinka kuma ka je ka cire shi ka biya bukatunka. Sannan abu na uku wato shine ghostwriting. Ghostwriting shine wato yadda za ka taimaka ma kamfanonuka ko kuma kungiyoyi wajen rubuta sakonni ko in ce leta, ya dai danganta a rubutu so za ka yi musu rubutu ka samar musu su kuma suna biyan ka in dollars. So a duk lokacin da kai musu irin wannan aiki, idan suka tashi biyan ka dole za ka yi receiving sako daga email ɗinka. Abu na hudu shine wato video editing. Video editing idan ka tsaya ka koye shi yadda ya dace kuma ka samu foreign client kai masa aiki, tabbas a duk lokacin da yarjejeniyar da kuka yi, idan daidai lokaci yayi ya maka payment, za ka yi receiving kuɗinka a email ɗinka ba tare da bata lokaci ba, kuma menene ka je ka cire ka biya bukatunka. Sannan abu na 5 shine wato affiliate marketing. A lokacin da ka tsaya ka koyi affiliate marketing tun daga tushe har zuwa ga nasara, har ka fara making sell, bi ma'ana ka fara sayar da digital products a online, a duk lokacin da ka yi making sell nan take za ka yi receiving wane ka yi making sell kaza, wane lokaci kaza, time ɗin kaza ka yi selling digital product ga kuma commission ɗinka. Ga misali, idan kuka shiga ko in ce idan kuka duba wannan email ɗin, duka ga time ga lokutan da na yi making sell wanda na sayar digital product a kamfanin Sela. So idan kana buƙatar ka fahimci yadda kai ma za ka iya wato receiving kuɗi daga email ɗinka musamman a affiliate marketing, ka zo ka yi amfani da wato manhajar Sela ka sayar musu da product ɗinsu, su kuma suna biyan ka a duk sale ɗin da kai. So ka duba bio ɗina akwai link, ka danna shi sau biyu zai kawo ka WhatsApp DM ɗina domin zan baka pre-training video da na yi akan yadda mutum zai fahimci affiliate marketing tun daga tushe har zuwa ƙarshe. Idan ka shirya sai ka danna link ɗin ka yi magana yanzu domin a yi maka guiding, nuna maka process ɗin da za ka bi domin fara affiliate marketing, ka fara da manya-manyan kudade a email ɗinku. Na tabbata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku share domin wasu masu amfana. Ni ne na kuka Abubakar, sai mun haɗu a bidiyo ɗin mu na